ban cutar da ita ba wallahi. Da kuka karya ta a hannu ba cutan ta kuka yi ba? Waye ya karya ta? Ni ba abin da ya shafe ni. Na ba ta gurin hukuma abin da suke ba ruwa na ni. Ka miƙa ta hannun hukuma da wani suna ka miƙa ta hannun hukuma da ka miƙa ta hannun hukuma. Ta dauki ta tafi da ita. Aka tafi aka sa ta a motar ka aka tafi da ita inda aka je aka cutar da ita. Na za ni. Ina na je. Kake ciki ka ji daɗi. Shi yasa kuke da matsala. Mutane ba sa so su kawo ƙara gurin ku saboda kuka zo abin da ga muku za ku yi amfani da shi. Wannan da nake magana da shi shine fa mai makarantar. Ni ne mai makaranta ko ba ina kan nake yi ba. Sunan makarantar. Demonstration International Academy. Gasa. A Rigasa. Satellite area Abuja. Satellite area. So da ka me ake yi? Me ne ya ci? Dan na ba da ta gurin hukuma laifi ne? In na bari a lokacin ayi fara ko ayi abin da me ake so a ce mun? Lokacin da na fara tambayar ka sai da na tambaye ka malam ka tabbatar mahaifiyar yarinyar nan ne wanda ta tsugunna ta haife ta ka amsa. Ni na sani amma baka ji abin da na gaya maka ba. Za ka kwantar da hankali magana sai yafi idan kuma ba za ka iya kwantar da hankali ba sai mu haƙura da maganar. Wala duk abin da ku shirya shikenan. Ni yanzu farko ta bata min sunan makaranta kuma ni abin da na yi daidai yake a constitution na Najeriya. Daidai yake da constitution da abin da na yi. Ina ji? Malam Mutaka. Ina jin ki. Na'am. Masha Allah. Ina wuni na gajiya. Lafiya lau. Da aka kira ka kai wani magana ka ce da waye kira ni? Yanzu ba kiran ka aka yi ba ko kana gidan rediyo? Na? Kira na aka yi. Da aka kira ka kuma aka ce in yi bayani. To. Na'am. Farkon maganar da ka yi ka ce kana sauraron tun kan a kira ka ko? Kwarai ina sauraron da abin da suke faɗi. To kuma ka yi bayani ka ce wai comments da ake ta yi wato maganganun da mutane suke ta yi ko da ba mutane ba ku da kuke shugabanta a'a ku da kuke shugabanta abin commenting ne da ban ji daɗi ba da sai a bari ka ce ufan in kira ba za a yi kyawun zo in kuma tambaye za a mana tambaye na'am idan aka ce yi magana ban san da zan sa shi a Hausa ba amma communication hello kana ji na kana ji na ko thank you jama'a da Allah ku yi haƙuri